Tsarkakekkiyar tuba ita ce tubar da mutum ya yi nadama akan mummunan aikinsa, ka tuna abin da ka yi a baya, ka ji zafin abin da ka yi, ka dubi cutar da kai da ya yi, ka dubi bata maka lokaci da ya yi, ka dubi lalata maka rayuwa da ya yi, sannan ka ji wannan abun ba za ka koma kansa ba har abada, take kuma ka curu ka daina wannan aikin. Wannan ita ce tuba kubutacciyar tuba, ita ce tuba kubutacciyar tuba, tubar da aka yi nadama a cikinta, tubar da aka ɗauki azama ba da a sake komawa kan wannan laifin ba, tubar da a lokacin aka tubu gabarin laifin. Wannan tubar ita ce tubar da take amfanin ma'abucinta. Jama'a mun fahimta? Allah ce tubu ilallahi taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba ku butacciya amintacciya, tuba tsarkakekiya. Yana daga cikin abin da karka rabu da shi a rayuwarka, ko sujuda kai ka dinga roƙon Allah, Allahumma rzuqni taubatan nasuhatan qabla al-maut. Allah ka azurta ni da tuba ta gaskiya kafin na mutu. Kar waɗannan ababa da kake na sabon Allah a zo a cin maka akan su. Allah ce ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba ta gaskiya, tuba ta gaskiya, ba tuban musu ba. Yau ka tuba ka gyara, gobe ka koma, jibi ka tuba ka gyara, gata ka koma. Lissafin Allah akan mu'amala da bawa innamal a'malu bil khawatim. Annabi yace duk abinda za a cimma bawa akai, lissafin aikin bawa abinda ya mutu akai. Ka tuba ka koma, ka tuba ka koma, ka tuba ka koma, baka tsoron lokacin da ka koman a ɗauki ranka, domin ba za ka san yaushe za ka mutu. A kowane irin lokaci, a kowane irin yanayi za ka iya rabuwa da rayuwa. Tuba ka koma, tuba ka koma, tuba ka koma, ba karamar musifa ba ce. Jinkirta tuba, ka ce ba za ka tuba yanzu ba sai lokaci kaza, ba karamar musifa ba ce. Allah ya ce ku tuba, tuba ta gaskiya, ku tuba, tuba ta gaskiya. Babu wata kofa ta rahama da girmanta in ka kalle ta za ka samu ta kai kofar tuba. Wata kofa ce da Ubangiji ya bar ta a buɗe. Duk yadda ka yi balangwajenka ka gama, idan ka koma zuwa ga Allah ka tuba, Allah zai karba kuma zai yafe maka. Akwai abin da ya kai wannan? Duk abin da ka dama ran da ka tuba, matsalar shine kar ka mutu baka tuba ba, kar ka mutu baka tuba ba, kar ka mutu baka tuba ba. Duk abin da ka aikata in ka tuba, Allah zai yafe ka. Allah ya ce wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ya ce wa inni lagafarun, ni mai yawan gafartawa ne, liman taba ga wanda ya tuba, wa amana yayi imani, wa amila salihan ya aikata kyakkyawan aiki, thumma ihtada ya kama hanyar shari'a. Allah ya ce ni mai yawan karban tuba ne, in gafarta mishi, Allah ce zan gafarta mishi, ni mai yawan gafara ne. To babu abinda ya kai rufin asiri ga mutum kamar tuba ga Allah. Laifi kowa yana laifi, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Annabi yace duk wani dan adam mai yin laifi ne, amma mafiya alkhairi daga cikin masu yin laifi su ne wadda suke gaggauta tuba ma. Kar ka bar lokacin tuba ya ƙure maka. Tuba lokacin ta na ƙurewa. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. وليس
laysati taubatu Allah ce ba tuba bace lilladina ya'maluna su'a lilladina ya'maluna sayyi'ati ga waɗanda suke aikata munanan ayyuka hatta idza hadara ahaduhumul maut sai lokacin da mutuwa ta halarto ma ɗayan su qala inni tubtu al'ana sai ce na tuba yanzu Allah ya ce wannan ba tuba bace jiya mun karanta ayoyi al'ummomin da sai da suka ga masifa ta tinkaro suka tuba Allah ya karbi tuban annabi ya ce Allah na karban tuban bawa ne kawai in bai shiga gargara ba to shiga gargaran ka san yaushe za ka shiga ba ka sani ba lokacin da alamun mutuwa suka bayyana wa mutum alamu sun bayyana alamar mutuwa ya bayyana ya shiga gargara to nan ko ya ce ya tuba Allah ce bai zai karba akan hanya haka mutum na tafiya mashin ko mota za ta ɓace ta je ta buge shi a gunka ga kwakwalwarsa ta zuba bai san daga nan inda ya tashi zuwa can wannan abin zai faru da karɓar rai da shiga gargaran duka baka san lokacin da za ka shi وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير Allah ya ce wa mata dare nafsun ma za ta kasibu gadan ba wata rai da ta san gobe me za ta yi ka je ka kawo shedul na abin da za ka yi gobe ko jibi ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa ko sabuwar shekara ka ce kuma abun yadda ka tsara haka zai faru akwai wadda ya saya wa mata dare nafsun bi ayi ardin tamut Allah ce babu wata rai da ta san a wani gari da ta mutu a nan za ka mutu a hanyar Kano da ka mutu a Kano da ka mutu a ina da ka mutu Allah ce ba wanda ya sani to abinda baka sani ba ai ya kamata ka kyautata mishi shiri saboda duk yadda ya kasance ya same ka a shiri abinda ka sani shi sai ka bi shi gwargwadon yadda ka san shi amma baka sani ba yau abin zai taso an jima abin zai taso gobe ko jibi abin zai taso baka sani ba jama'a mun fahimta to tuba ita ce mafita ga duk wani mai hankali tuba ita ce mafita ga duk wani mai hankali bai jinkirta tuba malam mai ahalar ya ce idan ka ji mutum yana cewa sai Allah ya shiryar da ni ko yana jinkirta tuba sai lokaci kaza a'a sai Allah ya shiryar da ni ya ce kawai wannan maganan dalili ne na basirarsa ta shafi alamar taɓewa ce alamar shafewar basira ce duk girman laifinka annabi ya ce lau aqta'tum hatta tabluga kafayakum sama thumma tubtum lataballahu alaikum annabi ya ce inda za ku yi sabon Allah ku ya cika duniya in ya cika duniyan kuma ya tabo sama annabi ya ce wallahi in kun tuba Allah zai yafe duka ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما Allah ya ce wa man yazlim nafsahu duk wadda wa man ya'mal su'an duk wadda ya aikata wani mummunan aiki ya tsunduma a cikin sabon Allah wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu ko ya zalunci kansa ta hanyar watsi da dokokin Allah thumma yastaghfirullah sannan ya nemi gafaran Allah yajidillah ghafurur rahima Allah ce zai samu Allah ya yafe komai da komai babu laifi babu